madalla warkan ka rai ne bungiyar hanga na matararwa kai tunan na na kun fonda rayu garan ka kabar kan zariwe na kan rayu gona yi nijar la'abu funa funakan ta ali lamin zan an fonda no obu akan gwagwai ta iri maki noban itali labuwar na a sannake na sa amka dinga ta babu kuma mararanda kyotarai fondai da kasanai fondai a kan labin ka haɗa kyargamara an gaggita idiyar war amma york a mafarau. mutunan jina silman kenfu wa kai ka to nan da don kun fonda amu su kala fakara kan furo ni je to jin funa kan mahamudu ta mahmud ali lamin zanna a gamo ran ganda albahano yan fu kan ta bbc a wannan albahano kai gamo ra fa we ne mu amandir kala mi kango kan go yi me ki no boy ni la bon ganda se da na sa ta gamo ra da mu halin wa kasun sanniyan kanga ni je la bujin funzena akan tu mahmed bazum guna idan shino ka ya yaye a ni famin da wai kan sai a yi hanga fakare wani kan furo yan nishe labo gwamnatin jin bora kan ali muhammad lamin zen inganda labar kamfano kan sigini bbc a wan labar samu kai gama kan ta kunkumu kan sai da yawon sata a daga yan nishe labo jin daban daga da mu sanne kai no nijiriya labu ministiru kan gagowa sani kan go nijiriya labu gani labuwa ne gama na agogon gasarar labari kamfanin ido har kambo kan gana ga irin nishar labo ga fundaram lokaci-labar hasan woni hasani wani yambonai irin nishar labo gwamnatin jirgin ali muhammad lamin sen ane la labar samu se kan a mafafin be kan iri mecinu ma'al wato kara irgu nijarar bukowa ko ga tinibu bola ane to awi gono tara wo.

salangi ya tin cal mera mu furo sai da yawo sa tare ni jela bo gamara kan gana im do kun kuma ke da kin jela bo jin da ban daga imani sambu zama sai da yawo sa ta i haka dai im labu ko zai na kan ga ti muhammadu bazum i matan im diranda labo ra ko da tare labu fura ali muhammad lamin zan kan ga ti ni jela bo gwamnati jirbur anela bar sa mukase ane inda ministro iddi cere nodi makka Wani wani riya da kwara a ne kan aidiya aina sai hewa wani firana a ne sannan kan yin ngonigar gajirgi ce labarikamfan abin harinoka iga wani gama a doron halimata yi wasu zama matakin sannin nornigo gasalan yadin ga mahaigar zama niyakafo sitarar hannakango nigeria labungan ni nigeria ne mara ingantar ngonigar na kangasai da yawon burai igon gaceci mune ali natal alimuhamar lamisar anoda ba a samu kasi a da yawon sata im starboard sanni. zan muhammadu bazoum ginihna no irin ji alabisa si kan gaggwar miliyon wurin kacin da ido kayan o a gani gasar kulun da isa da mu halakasun nigeria labu a wani da kan baharai a ne nodi dino labi zai kayan gobata ga mata kunku takunkumonewa a gore gani kuturun da harin martí maso a ne bakan meno kan sai da yawo daga irin shi labo daban daga kayan si fondo zama sai da yawo tirai rannan si kan ine imi takunkumonewa dumo ke labufo a dabu. warmo imo menwari kan jamu furo ngar warmo safari kan jamu furo warmo hay ay balan tarki pati bora bon are nan kullu asisi da o tirera are no la kaso a war sanera are ni je la busgin borei isiba ngay masal ngay tirma da sisi da o boy are tari sanino are kan ni je la bu ministro kan ga gori sanni kan go ngay la bud la bore gamara amarkin sanni san mo warmo asibaino zambor kullu di Ndunyala ba asina na kano imandia televizyon ora. Nijela labu alfuka bereka e nijela labu ora. Demo hala kaso. Nijela la bonko ni beriyan. Itunika labu ora. Wone kuli ka e nijela labu jini botajayi. Ini fondo no ikakadinge. Ane hey. Ba nijela labu kweze na kengati Abdul Salami. Inga bumbuka. Ane inga bumbuka dinga inga mwamu alimahama la minzen. Ndunyala da sai da de yawon wani satawar girbora in ni dum kali kwa kadi labu kwa zai na na windo kan ra'ago zama a windi zai na kan ra'ago nodi na yi gayi a ne ikwe kan moda kaga in ga bumbo da gabo labu kwa zai na anin gagir kwa sabu na kus dori nga ga a ne to ifo no gaba wane a ne yari ga mishiyar mi, labu ministro kwa karkul na shi ta kalamar ya kufo sindira hannakan gola bu yi kare ke gambara amana butugu

a nan zama gabin bokan gwanar sanar kan gasi ali muhammad lamir zan a nan ga gwanar dumiyan nigeria a nan gwamnato ra gwanar gwanar dumiyan nigeria nigeria a zau kan da dukkan baramu mu bore gwanar kayan gwanar ya kafo sinar niger labora a bora kul gabai zafin azal niger gani nigeria maski ga cida daga tawayin kano irkul labufo lokai zai ino irkulu addini folokanyar gona gasandi a to to amma labu yankin ganga malukan ga tabbacin rafa su da mali ingayin ce ga kagace singi yanayin to niger a tongaiga ani ya di monolar kasona ki goni gani kadidini bazum tan to ma'amada bazum inga labora nago niger nago wadda ban nan haikulnosi to a ga haikulnosi go gane kalimatan yi gongani kalimatar jori ita se kude ta ina hino jeri tanji mamadu ita se kude ta ina hino zeri mamma usman ita se kude ta ina hino zeri labu ko hinzo me ame kene si te kude ta kasu garrani konde. ana to muhammad bazum si kalinga fura fu ye na ra gwanin klimatizer han ana to man ga sannan ne yauki gogata sai walmo ifo ta sakula ka gwanin gadi kan ga si ne kalidi kondata rai labaira

إن شاء الله بكم نتجين بركة تعلم محمد لامين سن فاجي كاره وني ورا أنا بوري مكونة لك كلي بندي أنا إنه هيا كل قارن دي بوري سي تو إفو نو تو سكول وني ودمو إفو نو تو إبرتره وني ودمو كم نجلا لابو ميسر كنعا غور سني كنعا غونغ لابو دلابو أنا كمرا أقول لك إن نجلا لابو لإن نجلا بيز مايزي بنتي أنا تسيك فوكل كسينو

Ibn Jalal bu burcin insha Allah matukul kace na ga kiyada kada da tabbati wane mu la bizat la to mai bin farhai a fondara you <coughs> got to nan da ran do mo kan di cherbe ra na la be kan go sitbe ro kan si na esra marudin bi ngono di ne akwe gan go ban no dini ba ma ko kan ga ta mali la ga galudun kara di cherwe ne ana ministre eno fondo imsijiri bai riyan goren di labe da ke raga mora kankan da ne labe wai sai wani burkintara wani ceke ne yin fondara ikinoro e wani ceke ne yin fondara halin wuka sun ikin e koyon fondi do hari ga kan da sigire wasu gunkala dabre kai gore ne ingani ke raga mora a kan nan he ku kan ta haƙubu yan bambata a kan ga ta sakulla ka isu fitarai wa ga iwawar labe wa gundukuna labe da ke raga mora labe zai sai da imidi ni ye kanga gidan cherbanda kamba kamba ko ga ifte wotanga kanga na lakkal kane mi ka goro batama manda mera gudu kane gax ne labe wo san kanga na sigir beirim ko ga gon labe ra kanga na labe ki aga mara daidi ne ra wonce mi ke gbori labo wana arzakai labe arzakai imi chergana labi zem do hun fani ne ejin koyan on fonde do hare yaal mo na hal ngo ka so imi sigir gorendi kan da gaksi ne labe wasu nan na mai da ta kai fonda yi albarka kan ga nan labe du musamman da dan matakan zafi zai ligonan dadi ni in mu dogi gana kan da nane hanno na ne hannu labe da kira ga mura sabkusi ne yi na ke gabai labe ya wadda kira ga mura da ni kanka labe zai wamar in mu da kwanda da gina ya dama wani hannu kan labe wa kulmar ganta ta imbudugudi fundi fundi nga yi ko sami nga yi goren da yi labai gudu kuna labai cira gama ra gudu ga no gabi ubu kan nan ina da mizu boba a kulmi su jan hankan a ta yi imbugo yi ta kan gudu gina fa kan bugo yi hunkuna a gofan da bere kan labai gudu dan nga yi gama ra labai gudu kuna ra kan da gaksin labai sai wani jini ko yi fundi da harai. ya ni mu na halin wakar son dan marke ni filu tonan da bore do dikewe ne fondra ne kan ngai ga hindo ne yan sambu hakan nan futta je kan gata kun da bambata kan goyi ba funa ta labe wara inge imdi maskan no ngegi solinda ngegi kinin da kan nan futa je wai imte mafariyan kan kan da gaxne bambata labe wo sai ko jin koyan fonde do rai isub do ke do do rai hakan nan ni ya bona bambata kan goyi labe wo jin funi sai dini labe wannan ke do ta je fonda kinin fonda lungo ka so ibuti na ce kan yin fonda imdu koyi ke ndi bori daga mataki ne da damu halin woka sun duro gonga gonga inga da su kan yi ka alwati ka alwati ga kan dai hankan nan manuwe ne kan ga gordan dinga gamra am ta mafari kan nan wokan bure gido ne bai don dini bore ko gidir ga naga kalwa da ta hakal kulu kal gomni labin labin zo inga da kira ga dan mutuke inir famin dinda wokan yi solo ka tunan dan do hunkunu mu matukala kabdan da yan beriwe ne no kan bi zaro kan bisa ini shi labu ganda burkina faso labu ni kabda kaga wo mu fondera ifa mani bo rese kan an tsagire zambar hin kan da i wakin da ta ja no december da wannan jirbo kin da ga ngono labu dan tar banda kan si ne je 5 sal im do kan da gaxin labu wo se labu ngin ko yin fonde do har mu ka sun su fitar la la kan gogo labu ku tunne sai labe kutunan dini im ga il dangande mudoka na gaksi ne ban bata labe wasu imura da bere kulmar ganta ga san jingo amma da bari kwai kuma da rugun gidi ni yiwe ne san wene kan burkina faso labu mali labu mauritani labu nigeria labu da kyan da labu san bu jir yaga a banda san kai dini sigir bera ma ni ban bata kan sai ina sigir wani gwarin di ba a fullon ghana a manukai gutu kas ƙas zama kon kan itali wata rike ragen mora mudira iko matakan ikoga ga gudunar da matukala ƙokarai dini ya dima man ki gwani manta labe wono gugu hinfan fanda sato ne amma ga ƙwarai labo bambantafi wano gugu hinfan ɗindu we ne wanda mafarkin sai ini shi labun ga na burkina faso labu ini san kasan bunga yin ban dabar satuwa ne waga ta fun satuwa ne gudu kaga ga ya ginga ga bai dinga bera kuma ga ta dan sata jo kai goren da kan na yayi nan kan sati mo kan ga goren di kan kan da ne ban da bai yau sai kan ku kutu mu ka so he ku kan ga ta bona kan ga dan kyade inga da kira ga mura kan je zai sal goren di ne fondara hariyar na kan hunkuna satibiru wani alwa ta yi da ga mura buri albarka un fano ka go da labe wasu lakar kana ce ceke ne yan fonda albarka ka gokan da labe wasu ifitare lalawun tanga mu fondara albarka ka gokan da labe wasu na ne ya kwa fu labi zai da ya da ga mura wasu yano na hunkuna su ba an ga yi bandabar satuwe ne woka lakali ya yi kan ingagagagai ga bukulu marganta na sai hankali na burna kan gongai sai dini amkanda ngai sayara wa kai sole katonan na dan hunkun fonda amoyi ga ran kabaru kan butta yi kan amerika labu samba muka hadu gwara inishiyar labura ga haguwa da amerika labu na sannan kina dini zariwe ne karar gona burwe ne akwai gada yi nije labu ministro kan goge da sani kanka yi nije labu ingantar labai guna kan gago da gatsine fonda ke na yi nije labu ra da boni mo da arugun gidi ni yi wane kan america labu wani gini funai igon da yi nije labu sai tamba kun wani baranda a kushe kan cotare fonda da gatsine fonda kan goge nije labu ingantar amerika labu gumra igon ga gurbi zai nara a kushe mo ka halin wani kaso labu ingantar nije labu yi mudu mafo modir folonka ni ban bata kan gonga sai da gita imin ga gabe dan karban da goyen bari yan kan din fani labu hin kai sai gin ko yan fonde da ranga mu goyen ta mu karkan ba kamara kan kan da gax sai ban bata ko kure kan duniya labe go ko yan fonde do hare jama'a kullu wai ne to kai so luka tunan da do hukura imnaran sai assalamu alaikum